Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci. Yau na zo muku da wani platform wanda nake cire turon sata ɗaya a kusan 1.5 kenan, kuma legit ne wannan platform bidiyon. Kamar yadda kuke gani wannan ɗaya daga cikin wannan history ne na record ɗin cirewa, kuma wannan ma gashi abu na cire ne yau yanzu gashi kamar yadda kake na cire guda 21 da wani abu, sannan kuma a wannan yau rana yau kenan. So kamar yadda kuke gani wannan ɗin na gaya muku legit ne platform ɗin nan, kuma ba guda ɗaya ma nake da shi ba. Nan ma wani account ne wanda za ka iya buɗe account da yawa kuma ka yi deposit a ciki, sannan kuma ka dinga cirewa kullum. Nan ma kun gani gashi da na cire ne a wannan ɗaya account ɗin. Kamar yadda kuke gani account uku ne da ni, nan ma gashi nan account ne, kuma kullum ina cire turon a cikin wayannan website ɗin. Akalla dai yanzu kullum ina cire turon kimanin kusan guda 30 a duk rana. So sakamakon irin deposit ɗin da ne, kuma wannan kamar yadda kuke gani tun kusan 29 ga wata na watan 10 nake cire turon a cikin wannan website ɗin. Gashi nan idan za ka duba a nan gashi nan za ku gani 29 ga watan 10 nake cire. Kun ga yau muna da 30 ga wannan watan. So kun gani kenan gaskiya website ɗin tuntuni ma na mai da riba ta na ƙara. Kuma nan kamar yadda kuke gani account ɗina ne ga su guda uku a jere cikin wannan website ɗin. To bari mu je kai tsaye in nuna maka yadda na yi deposit na turon guda 111 a cikin wannan account ɗin. Kuma gashi nan za a gani guda 11. Farko dai in kai register za su baka guda 900, wannan kuma energy ne ba wai wanda ba za ka iya cire shi ba. Sannan kuma nan gashi nan kun gani zan yi withdraw na guda 9.99. kullum suna bani guda 9.99 sakamakon wannan guda 111 da na saka. Kun ga kenan kimanin kwana 10 kusan turon ɗiya zan cire shi, sannan na dinga cire riba. To kuma yadda kuke gani a nan wajen gashi nan za ka taɓa withdraw, za ka saka amount ɗin wanda za ka cire. Na saka 109.99 a nan wajen. So sai kai pasting ɗin wallet address a nan wajen, sannan kuma daga ƙasa sai ka zo ka zaɓi password ka saka, sai ka taɓa. So da zarar ka yi haka to kun gani gashi nan na yi taɓa withdraw. Nan wajen zan zo in sake sakawa in taɓa withdraw in sa amount, to ina cirewa zai tafi cikin Trust Wallet ɗita kai tsaye. So kamar yadda kuke gani gashi nan na cire shi, nuna muku a cikin Trust Wallet. Da zarar ka shiga Trust Wallet gashi nan ka gani daga sama ma gashi nan ya nuna mu cewa an yi mun deposit ɗin 9.99 turon ɗina wanda na cire daga wancan website ɗin. So kuma bari in ƙara nuna muku wata wallet ɗita wanda shi ma yau cire. Gashi nan za ku gani gashi nan 5 wani abu gashi nan shi ma na cire. So haka nake ta ciccirewa a cikin wannan website ɗin, kuma gaskiya ni na amfana sosai. Mutane da yawa sun amfana da wannan website ɗin. Ka gani nan ma wani wanda na cire ne, shine wanda na cire ma 21 wani abu gashi nan ka gani shi ma kuma a yau. So kar ka manta dai kira bin rawa. Mun gode da kasancewa da kai da ni. Sai an jima mun zo muku da wani lokacin mun zo muku da wani sabon website ɗin. Na gode.